wannan nauyi ni na ɗaura shi akan gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya suwa suke da 'yan sanda, suwa suke da shari'a, suwa suke da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, suwa da suke da masu shari'a. Ya aka yi aka fara 'yan ta'addar kudu maso kudu wanda hayan suna bana yanzu yau aka faɗi an gano gawawwakin 'yan sanda guda 11 ko 12 wanda suka kwace bindigoginsu suka kashe su suka kona su. Ya aka yi suka fara? Su waye suka yi sanadin wannan? Su waye suka yi sanadin fara ita Boko Haram inda ake cewa Boko Haram? Saboda haka idan gwamnatin tarayya da gaske take wannan abu za a iya magani shi. Ko sai a zanna gwamnati tarayya a sa ido su rushe Najeriya. Don haka kana jin ahuwar za ta taimaka wajen kashe rikicin, wutar rikicin? Za ta amfani mana idan an san ko su wane ne shugabanninsu. Su waɗancan da aka sani ba kiransu ba aka yi, aka ba su kuɗi, aka ba su ayyuka, aka tura su ƙasashen waje su yi a wannan. Su ma waɗannan in an san su sun fito waje an san su ɗin, a yi magana da su a san yadda za a yi da su. Amma magana su waɗancan an san shugabanninsu. Abin da ke da ban mamaki game da abin sha'anin Naji Delta, kamar wannan 'yan sanda da ka ba da misali da su, yau na ji wasu shugabannin Naji Delta su 'yan kungiyar mayan sun ce su suka yi, amma na ji wasu shugabannin Naji Delta na cewa a'a ba su suka yi ba. Me yasa ake in sun yi abu suka ce sun yi, wasu sukan fito suna kare su ce ba su ba ne? A 2010 da suka sa bom ya kashe mutane a watan 10 a ranar bikin yancin kai ba? Yancin kai. Shi kan shi shugaban kasan cewa ba su bane ba. Su kuma suka ce su ne. Aka zo aka yi shari'a yanzu an same su a Afirka ta Kudu shugabannin an ɗaure su da kuma a nan Najeriya. To shugaban ƙasa ya zo ya ce ba su bane ba, sun ce su ne, kuma shari'a ta same su. Kuma wace magana mu muke da ita? Wace magana muke da ita? Ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram. Nan da wata 3 baya na faɗi na ce Boko Haram guda 3 ce, da ta asali su Muhammadu Yusuf din da kuma barayi 'yan fashi da makami. Alal misali abin da ya afkuwa a Azare, waɗanda ma'aikatan banki da 'yan sanda da barayi suka haɗa kai suna fasa bankuna, suna ɗaukar kuɗi suna raba, sai su ce Boko Haram ne. Da ita kuma gwamnatin tarayyar su 'yan ta'addar nasu su kashe mutane, gwamnatin tarayyar ta ce ba su bane. To su wane ne? Sun ce su ne, kuma yanzu shari'a ta same su ne din suka yi. Halin da muke ciki kenan a nan ƙasar, kuma kowa ya sani yanzu.